tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. Rabbi ya ilahi da kai nake so na tsara wake. Taimake ni jalla Ubangiji Rabbu bana haske. In yaban masoyi abin nufi Rabbu bana haske. Sayyidi Aliyu nake nufi in wa baitukana imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. Rabbi yau salati ga annabi shugaban ma'aika. Sayyidul wujudi Muhammadu wanda shi ka aika. Rabbi sa sahabbai da alihi wanda sun biyo ka. Rabbi sa masoya nabi ɗaye Muhammadina imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. Sanda shehu Tijjani jarumi ɗan gidan ma'aika. Shugaban waliyai jinin ma'aiki ina ta sanka. Taimake ni shehu domin ma'aiki abin nufinka. Ya uban Habibu ka bani haske a da'irarka imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. bara na je sannukan na kai da mai gidana. Shugaban masoya na bi ɗaye farin cikina. Shehu Barhama jarumi masoyi uban gidana. Shehu taimake ni cikin yaban nan ka haskaka ni imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. Assalamu alaika da sallamata nake nufinka. Shugaban mazaje a da'irar shugaban ma'aika. Mai gidan batula abin nufi ni ina ta sanka. Taimake ni sidi domin rasulu karin cikina imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. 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 tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Imamuna. Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. babu wanda ya kai ka ya imamu gurin ma'aiki. Imamuna. Ka wuce sanin masana imamu aya saraki. Imamuna. Ji da bai da tsoro imamu ya za a ce da raki. Imamuna. Ka wuce kwatance imamu zaki gurin ma'aiki na biyina. tabbatar mazaje cikin ka ne abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. Annabi Muhammad Rasul ya ce gaban sahabbai. Imamuna.
shi ya zama birni ga ilimi kun ga babu baibai. Shi imamu kofa ga annabi shugaban sahabbai. Dan aka ina so ka bana haske na iliminka imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu baburin Alhassan Husaini imamuna. Sayyida Batula salam alaiki ina da sanki. In wuce tunani da hankali dole arziki ki. Sayyida ki bani dan sayyidi ma'aiki. Don kuke ake bi a samu haske a da'irarsa na biyuna. tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu baburin Alhassan Husaini imamuna. ya imamu dan martabar ka domin isa na nana. Dan Imam Hassan dan Husaini domin isa na nana. Bani dan mutuncin Rasulu ɗaye farin cikina. Na wuce duk jalala domin isar Fatima Batula imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu baburin Alhassan Husaini imamuna. ni anan nake so na sanya aya a fitikana. Wanda na yi wa shugaban mazaje abin nufina. Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaina. Amshi baitukan nan imamu dan shugaban ma'aika na biyana. tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu baburin Alhassan Husaini imamuna. Abba Gausu shine ya zama suna da lakabina. Dan garin Kaduna a can nake kunji yan uwana. Na fitar Rasulu na biye ɗaye farin cikina. Wai salam alaika da sallama zan tsaya gabanka imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu baburin Alhassan Husaini imamuna. tabbatar mazaje cikin gane ya abin nufina. Sayyidi Aliyu uba gurin Alhassan Husaini imamuna. tabbatar mazaje cikin ka ne ya abin nufina. Imamuna Sayyidi Aliyu baburin Alhassan